نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوم عيد رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم تنادبو ديد داري هدو دهر بإن دبي وديوشي نشاوكم قواتا هدو شكرة تدبو بيو دعشرين دتايم يلادية الله تكير رحمة سا da tausayinsa da jin kansa ya sake maimaita mana watan Ramadan ba karamar falala bace ba karamin jin kai bane musulmi ya waye gari a cikin watan Ramadan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata shida suke suna roƙon Allah ya ja kwanansu zuwa watan Ramadan. Idan Ramadan ya ƙare su ƙara wata shida suna roƙon Allah ya karɓa musu ayyukan da suka yi a watan Ramadan. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Wata dama ce Allah ya sake maimaita mana mu yi amfani da wannan dama. wata damar ba za ta sake maimaituwa ba. Idan Allah ya riskar da bawa watan Ramadan yana mai imani to ya kasa kayansa ya siya. Watan Ramadan wata ne na ibada. Idan aka ce wata ne na ibada ya shafi wata ne na azumi, wata ne na naci wajen sallolin na filfili da farillu, wata ne na karatun alkur'ani, wata ne na sada zumunci, wata ne na ciyarwa da taimakon bayan Allah. Watan Ramadan wata ne na roƙon Allah munaci wajen roƙon Allah, wajen neman rahama da gafarar zunubanmu, mu dage wajen roƙon Allah ya yafe mana laifuffukan, mu dage wajen roƙon Allah ya shirya da mu hanya madaidaici, mu dage wajen roƙon Allah ya sadar da mu da gidan aljanna, mu dage wajen roƙon Allah wa ƙasarmu da al'ummarmu, mu dage wajen roƙon Allah
mutum ya kawar mana da waɗannan musifu da fitintinun da suka addabe mu. Mu koma zuwa ga Allah, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah. Allah mai tsananin tausayi ne ga bayansa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen tsayuwa mu yi ayyuka na alkhairi. Idan mun ya karɓa mana, ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira baki ɗaya. Insha Allah za mu tashi a tafsirin Al-Qur'ani na wannan shekara a suratul Insan. Suratul Insan sura ce makiyya, tana ɗauke da darussa manya-manya kuma masu yawa. Yana daga cikin darasin da suratul Insan take karantar da mu shine tunasar da ɗan adam asalinsa. Tunasar da ɗan adam asalinsa. Surar tana karantar da kai ka san kai waye kai. Sanin kai waye zai baka dama ka yi rayuwa daidai da matsayinka. Sanin kai waye zai baka dama in ka kauce ma ka san ka kauce. Suratul Insan ta ba da labarin yadda Allah ya fari halittar ɗan adam. Da me aka halicci ɗan adam? An halicci zuriyar annabi Adam alayhi salatu wassalam mu kenan daga mani, ruwan mace da ruwan namiji. Wannan mani shine asalinka, shine asalina, shine asalinki, shine asalin kowane ɗan adam. Wannan ruwa idan da zai taɓa rigarka sai kaga ba ka son inda ruwan ya taɓa jikinka, tare da cewa shi ne asalinka. Idan da zai taɓa wani tsumma sai kaga kana ɗaukan tsumman kamar kana ƙyamarsa, tare da cewa wannan abin da kake ƙyaman shi ne asalinka. To wannan Ubangiji ya bayyana haka ne don ya nuna maka kai ba kowa ba ne, kai kanka kana ƙyaman abin da ya samar da kai. Ba wani ya ƙyamace ka ba, kai kanka abin da shi ne aka samar da kai da shi ɗin, kai kanka kana mishi kallo na wulaƙanci. Alam na khuluqukum min ma'in mahin. Alam na khuluqukum min ma'in mahin. Allah ya ce alam na khuluqukum min ma'in mahin. Allah ya ce ban halicce ku da wani ruwa wulaƙantacce ba. Ba wani ruwan wulaƙantacce ba ne, amma kuma kallon wulaƙantaccen abu kuke mishi. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. Ya halicci zuriyar annabi Adam alaihi salatu wassalam, ƴaƴan annabi Adam. Allah ya ce zalika alimul ghaibi wa shahadati al-azizir rahim allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalaqa al-insana min tin. Ya fari halittar ɗan adam shine annabi Adam daga taɓo. Thumma ja'ala naslahu, sai Allah ya sanya halittar zuriyarsa min sulalati min ma'in mahin, daga wani asali na ruwa wadatacce.
jama'a mun fahimta to suratul insan tana nuna ma kai waye ashe duk lokacin da kaga dan adam yana da girman kai to ya fita daga asalinsa duk lokacin da kaga dan adam a wani yanayi na juya ma addini baya to ya tashi daga asalinsa suratul insan ta yi bayani game da abin da ya shafi makomar mutum kai waye don me aka halicce ka me makomar ka manufar halittar ka manufar halittar ka ka rike wannan da kyau manufar halittar ka shine don ka bauta ma Allah manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta duk wani abu da kake lissafi a rayuwa idan ba wannan amsar ya baka ba amsar ba daidai ba ne meye dalilin da ya sa Allah ya kera ka shine don ka yi addini duk wani abu da za ka yi a duniya ribar kafa ne amma ba don wannan abun ka zo duniya ba dalilin ka zuwa duniya don ka bauta ma Allah don ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala وما خلقت الجن والإنس وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون الله يتي بنحلتي الجن ده متاني بقى الله يتي سيدون سبوتا مني وانا شيني الدليل ينزون كدنيا كل مرة بعد مثال duk lokacin da wata alaka wata munasaba ta same ka to kai kokari ka tantance me asalin ka me ka kuka masallaci ka zo ne ka ji karatu to wani kuma ya ja ka da tadi a masallacin wauta ne don ba tadin sai ka kuka mutum ne ya je jami'a ba soyayya ta kai ka jami'a ba ba wani wasa ne kai ka jami'a ba ka je ka yi karatu ne kar ka manta kullum ka kwanta ka tashi ka dinga tuna fa karatu ne ya kawo ka idan ka tsaya ka yi karatu za ka bar jami'a kana dariya kana annashuwa in ba ka yi karatu ba to za ka bar jami'a kana kuka dalilin zuwan ka duniya shi ne don ka yi addini don ka bauta ma don kai addini don ka bauta ma Allah suratul insan tana karantas da mu kullum ka dinga kwana kana tashi da lissafin makomarka wannan tafiya da muke yi doctor wannan tafiya da muke yi inda za ta tike wuta ne ko aljanna ko bacci ka tashi ka tuna wannan rayuwar ka iya inda za ka tsaya ba ci gaba shine wuta ko aljanna ka dinga kwana da wannan kana tashi da wannan idan kana harkar kasuwanci ka dinga kwana da wannan kana tashi da wannan kana shiga kasuwa da wannan tunanin kana fita da wannan tunanin idan aikin office kake ka dinga shiga office da wannan tunanin ka dinga fita office da wannan tunanin idan noma kake idan kiwo kake idan wata sana'a kake ko bacci kai ka tashi ka dinga tuna karshen kafa wuta ne ko aljanna Allah ya ba da lasisi ma kowa ya dinga wannan nazarin makansa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat likad ya ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani da Allah ittaqullaha Allah yace ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah wal tanzur nafsu ma qaddamat ligad ko wace rai tayi tsan tayi nazari me tayi tanadi domin gobe alkiyama Allah yace ka dinga wannan tunanin ka dinga hisabi makanka haka sai ibn Umar ke cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasab ku dinga makan ku hisabi kafin a tsaida ku ayi muku hisabi
والكنز نفس ما قدمت لقدمي كو تري تدنج نزلي ميتة ترى تيتانا لي دومينغو بنتا wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin mutane duka waye fi hankali da basira da hangin nesa fa kana alaihi salatu wasalam aktharuhum lil maut dhikra shine wanda yafi sutuna mutuwa aktharuhum lil maut dhikra wanda yafi sauran yan uwan sutuna mutuwa da kuma tanadi da tattalin abinda zai biyo bayan mutuwa annabi yace shi fi kowa hankali a tsakanin mutane ka zauna ka yi nazari rayuwarka yau da kake yau inda ta Allah za ta kasance yau me kake tsammani a kanka ka yi nazari idan kana da kyakkyawan zato a kan alkhairi bisa imaninka da ayyukanka na alkhairi bisa ikhlasinka da tsayuwanka akan addini ka ci gaba da roƙon Allah ya ƙara maka tabbatuwa ya kuma tabbatar da kai ya tsare ka daga zamiyin kafa idan ka ga ka bauɗe ka kauce ka yi ƙoƙari ka dawo kan hanya ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan dawowa kan hanya ya taimake ka da tuba tubar da ba za ka sake komawa ruwa ba har ka haɗu da Allah idan ka ji an ce wani ya rasu to ya yi gaba ne shekaran jiya waɗansu sun rasu jiya waɗansu sun rasu yau waɗansu sun rasu gobe waɗansu za su rasu wannan gayyar da inda ake tafiyar inda kowa zai je ya tuƙi wuta ne ko aljanna suratul insan ta ja hankalinmu akan infaki taimaka ma addini taimaka ma bayin Allah ciyarwa don neman yardan Allah innama nubilimkum li wajhillahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura li wajhillahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura sautin insan tayi magana game da abin da ya shafi taimako ciyarwa taimaka ma addini kayi kokari karibaci abin da karibata kayi kokari kayi amfani da damar ka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ginaka qabla fakrak karibaci dama ta wadata da Allah ya maka kafin rashi ya cin maka ita dukiya wani irin albarka Allah ya mata wajen ceton rayuwar ɗan adam ita dukiya ana amfani da ita a rayuwar duniya a ci nasara kuma ana amfani da ita a rayuwar lahira kuma a ci nasara wabtaki fi ma ataka Allahu dar al-akhirah fi ma ataka Allahu dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين وابتغي فيما أتاك الله الدار الآخرة كني مجد اللاهرة دوك يرد الله يبارك كني مجد اللاهرة دوك يرد الله يبارك الجنة ana samun ta da dukiya wabtaki fi ma ataka Allahu dar al-akhirah ka nema da abinda Allah ya baka me zan nema Allah yace gidan lahira wala tansa nasibaka min ad-dunya kuma kar ka mance kar ka yi watsi da rabonka na rayuwar duniya ita dukiya haka take za ka yi amfani da ita a duniyarka kuma ka yi amfani da ita a lahirarka kuma duka ka cinye su amma wanda ya yi amfani da dukiya a duniya
sannan bai yi amfani da dukiya don neman lahira ba to wannan yayi asara yayi asara a jama'an na fahimta idan ka sayi babbar riga ka sa shikenan ka sa rigar ka idan ka gina gida ka shiga gidanka idan ka sayi takalmi mai tsada ka sa takalminka idan ka sayi babbar mota ka hau Allah ba zai ce ku rubuta mishi lada miliyan kaza saboda ya sayi babbar mota ba mota dai ka hau mota amma idan ka sayi biscuit na naira 10 ka yi kyautansa Allah ya ce ran da za mu haɗu za ka sami ina ajiye ma kayanka وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم الله يجي وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة الله يجي كسيد صلى kuma da zakar dukiyanku sai yace wa aqridullaha qardan hasana kuma ma Allah ranci mai kyau kuma ma Allah bashi mai kyau shi Allah duk abinda zai nema abun karance ne saboda shi ne ake biya duk abinda ba za a biya ka ba shi bai karba doctor ka fahimta yanzu idan wani ya dauki kudi yace gashi kyauta in ka ci ai ba biya to shi Allah bai karba shi ba zai karba ba sai wanda zai biya ka shi yasa duk inda yazo sai ya ce rance yake ne sai ya ce rance yake ne ma shi ba za ka bashi abinda in ka bayar ya tafi kenan ba duk abinda ka sa a rayuwarka duk abinda ka sa a rayuwar al'umma duk abinda ka sa ma addini duk abinda ka sa koda a bakin matarka ne in don neman fiskar Allah ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce Allah zai ajje maka wa aqridullaha qardan hasana kuranta ma Allah rance mai kyau ai duk inda ka ji rance ai da a biya to duk inda Allah ya nemi wani abu zai ce ku bar rance zai biya ko zai biya zai biya ga mutane da dukiya sun gagara gane yadda da su mori dukiya yo bashi kawai a ce bashi ma Allah za ka bawa ai akwai daɗi duk abinda Allah zai ce ka sa dukiyarka a ciki sai ya ce ka bashi rance saboda ba zai ce ka ban kyauta shi bayi karɓa sai za a biya ka kasan kuma biyan da Allah zai maka ai biya ne sai ka ji wurare da yawa yana man dallabi yuqridullaha qardan hasana man dallabi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira Allah yace man dallabi yuqridullaha qardan hasana wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyau shine ka bayar don Allah ne ka bayar don fiskar Allah fayudha'ifahu lahu Allah zai ninninka mishi walahu ajrun karim ga kuma lada na karanci ga sakamako na karanci wa aqimus salata Allah yace ku tsayi da sallah wa atuz zakata ku bada zakka wa aqridullaha qardan hasana ku ranta ma Allah rance mai kyau sai ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin duk abinda kuka gabatar makanku na alkhairi domin duk lokacin da kaga mutum ya sa naira 10 a asusun fi sabilillahi ya ajiye ne wa kansa ya ajiye ne wa kansa gomansa ba za ta tafi ba za ta tafi gomansa ba za ta sha ba za ta sha wa ma tukaddimu li anfusikum min khairin duk abinda kuka gabatar na alkhairi makanku
tajiduhu inda Allah, Allah ce za ku samu kayanku a wajen Allah ranar haduwa da shi. To kaga mallan Sagir, mutun ya sayi motarsa, ya hau, ya gina gidansa, ya gina gidansa, ya shiga, ya yi dinki, ya hau takalman sa masu kyau, ya hau motarsa mai kyau, ya kuma gina masallaci. Kaga ya mori kudin sa, anan kuma zai je ci gaba da moran kudin sa a can. Domin Allah ya ce zai je samu kayansa, zai samu ko bai samu. Saboda haka watakil yalla oi mahaifinka ya rasu, watakil mahaifiyarka ta rasu. Bayan rasuwansu ne yanzu ba su da bukatar mota, yanzu ba su da bukatar shadda, yanzu ba su da bukatar takalmi, ba su da bukatar gida, ba su da bukatar bizan zuwa ko ina. Yanzu suna bukatar su ci abin da suka yi sadaka da shi ne kuma. To ka shirya maka a rayuwa, idan kai amfani da dukiyarka a nan kuma ka sa ta don gobe in ta Allah ta kasance, ka ci gaba da amfanar ta a can. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah, duk abinda kuka gabatar Allah sai ya ce makayukanku na alkhairi, Allah ya ce tajidubu inna Allahi, za ku samu kayan kuma Allah. Saboda haka ita dukiya, inda za ka ɗauki abinda duk za ka ɗauka ka bayar, to ajiya ka yi, za ka je ka same shi ninkin baninki, za ka je ka same shi an ninninka an ruɓanya yadda zai amfane ka ta kowace fuska. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa thalathatun uqsimu alaihinna, Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan rantse muku da Allah a kansu yadda na gaya muku ba za ku taɓa ganin canji ba. Annabi sai ya yi rantsuwa kafin mu yadda. Annabi ya ce zan rantse da Allah akan waɗansu ababa guda uku, waɗannan ababa yadda na gaya muku. Annabi ya ce haka za ku gansu, ma naqasa malu abdi wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce zan muku wani bayani, Annabi ya ce ku kiyaye bayani na da kyau. Ma naqasa malu abdi min sadaqa, Annabi ya ce dukiyar wani bawa ba ta taɓa rabuwa ba saboda sadaka. Wai a ce ya karye, dalilin karyewansa sadaka da taimakon bayin Allah, Annabi ya ce wallahi zan rantse muku da Allah ba zan yi ba. A ce taimako ne ya karya shi, a'a. Wata aya a suratul baqara ita ma wa ma tunfiqu ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Allah ya ce وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ, Allah ya ce duk abinda kuka taimaka da shi, kuka yi infakinsa, kuka ciyar, Allah ya ce فَلِأَنْفُسِكُمْ مَكَانُكُمْ ne. Jama'a mun fahimta? Credit din naka ne, ba na wanda ka bawa bane. Shi wanda ka bashi yau in zaka dauki 100 ka ba ma wani, wata ilka fir Ramadan ta fita 100 ta kare, to daga inda ya cinye 100 ya gama morewa, kai kuma wannan 100 wallahi har abada zaka amfana. Allah, har abada. Shi daga ran da ya kashe 10,000 da ka bashi ya gama morenta, kai kuma 10,000 ka har abada zaka moreta. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abinda kuka taimaka da shi na alkhairi Allah ya ce maka ku ne. Wa ma tunfiquna illa butiga a wajhi Allah, kuma in za ku taimaka, ku taimaka don neman fiskar Allah, ku taimaka don Allah. Allah,
ku taimaka don neman yardan Allah ba Allah ne zai biya ba ba Allah ne zai ajiye maka ba to in baka yi don shi ba zai ajiye maka wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun Allah ce duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi ubangiji zai cika muku ladan ku cikakke ba tare da an tauye muku ba idan fa Allah ya zo zai biya daga ninki 700 yake fara daukowa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi misalin wadanda ke ciyar da dukiyarsu suke taimakawa da dukiyarsu a tafarkin Allah don Allah don ciyar da addinin Allah don ayi aiki wa addinin Allah a taimakawa bayin Allah kamathali habba kamar kwaya ɗaya ne na masara ko dawa aka je aka shuka ambatat sab'a sanabil wannan kwaya ɗaya da aka shuka na dawa ko gero da ya tashi fitowa sai ya fito da zangarniya bakwai fi kulli sunbulatin mi'atu habba kan kowane zangarniya sai aka samu kwaya 100 kaga dai akalla an samu kwaya 700 haka ne ko wallahu yudha'ifu liman yasha Allah ce to kuma yana ninninkawa ma wanda ya so shi Allah idan ya zo zai biya ka in 1000 ka bayar ba 2000 zai baka ba 5000 zai baka ba 10000 zai baka ba 1000 yakan ninka ne sau 700 daga 700 yake fara biya Allah ba ninkawa biyu da ayi ba ba ninkawa uku da ayi ba idan Allah ya zo zai biya ko ba zai biya ba daga 700 ninki 700 yake fara lissafin biyanka daga 700 yake fara to ka duba yau yadda muka wayi gari a cikin watan Ramadan gero yana naira 260 ina dama abinda ake gani a azumi mai sauki da mai azumi zai sha kunu ko to yanzu kowa ne zai sha kunu mutu ɗaya na gero naira 260 masara 260 wake 550 zuwa 600 wani abin da ya mallaka in duk anguwan za su sha kunu zai iya kawo gero da zai ba su to duk wanda yayi wa kansa duk wanda yayi wa kansa haduwa ga Allah ne gaskiya saboda kuma yi amfani da wannan dama mu ciyar da bayin Allah mu ciyar da bayin Allah a taimaka wa bayin Allah suratul insan ta yi magana a kan rayuwar aljanna ƙarshen suran Allah ya gargaɗi bayi game da su yi taka tsantsan da rayuwar duniya Allah ya samu dace Allah ya mana albarka Allah ya mana zuriyarmu albarka Allah ya ƙara albarka wa ƙasarmu Allah ya zaunar da wannan ƙasar lafiya to sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا الله منك تنسركيتي هل أتى على الإنسان بمعنى قد أتى على الإنسان hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura Allah yace hakika wani yanki na zamani ya zo ma dan adam ya shude akan dan adam a wannan lokaci shi dan adam ba a san da shi ba ba a san labarinsa ba
an faro da asalin ka abinda ubangiji ke faɗa ita dai duniya ita rayuwa an yi ta baka duk abinda kake ji rayuwa ne an yi shi baka Allah ya nuna maka baka taka karaka kare ba za ka iya tsayi da komai ba هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا الله يتي حقيقة ونينكي نزامني يازوغ لن أدم ودعوان اللوكتين لن أدم بيزن أبن أمبتو أكن كوميبا بأسنش ببالا بالنسا ويما قانا دعكي حتى أتكين جدنكو أنت بيين كسو كوا يزو يدوناش أما كيباك أنت بيين كوبا تبين Amin. Zamani ya shuɗe. Abubuwa sun faru bakanan. Wannan ya nuna cewa tunda bakanan abubuwa sun gudana, me zai hana kuma don ka mutu abubuwa su ci gaba da gudana? Za su tsaya? Allahu Akbar. To kawai kai amfani da damarka. Kai amfani da lokacinka. Amma in baka amfani lokacinka ba da akwai ka da babu kai komai zai tafi da akwai ka da babu kai komai zai tafi wataran annabi zakariya alaihi salatu wassalam ya roki Allah yana son aiwa saboda tsufa ya cin mishi ba shi da wani da zai jibarci a al'amarinsa ya koka ya nace da roƙon Allah da Allah ya amsa addu'ar annabi zakariya sai ya ce mishi to da ka aiki to da kuma aka ce mishi za ka aiki sai abin kuma sai ya ba shi mamaki me abin mamakin saboda ya ga ya haura kusan shekara 100 a duniya matarsa ta kai kusan shekara 80 zuwa 90 a duniya to wadda suke haka يا ناس أين؟ قال ربي أن يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال ربي يا أبنجي أن يكون لي غلام Allah ta yaya da zai kasance gare ni wa kanat imra'ati akira matata ba ta haihuwa wa qad balagtu min al-kibri itiyani kuma na tsufar duk domin a farkon addu'an sai da ya gaya ma Allah inni wa halal asmu minni yace dukkan shi na yayi rauni ba na iya daukan abu daga nan kai shi kuka واشتعل الرأس شيبا كينا يا يبري الله فعبني من لدنك وليا الله اتمك من لدنك الله أكبر تو دا أكتر مشكو مزي عيون سيتي إيكم الله نيديك يد نتوبا تكو ماتاتا كما بكرار يتباتا هيبو قال كذلك قال ربك malaika jibril ya ce mishi haka dai ubangiji ya ce zaka aihu zaka aihu matar ka zata aihu zata aihu ta aihu ko bata aihu qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin haka ubangijin ka yace matar ka zata aihu Allah ya ce ni kuma abuna abin mai sauki ne sai ya ce ma annabi zakariya wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a kai ma ai da baka nan na kawo ka Allahu akbar an yi wa'azi an yi da'awa an karanta su ba annabi zakariya shi ma daga baya Allah ya ce mai ka Allahu akbar annabi adam alaihi salatu wassalam ba Allah ya gaya mishi ba wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون أتكن سورة الهجر كما يتوى إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون الله يبيع ملائكم يتي موسى إني جائل في الأرض خليفة zan sanya wani khalifa a bayan kasa shine annabi adam kuna fahimtar magana a wannan ayan ma wa idh qala rabbuka lil malaikati ka tuna lokacin da ubangiji yace da malaiku inni khaliqun basharun basharan min salsalin min hamain masnun zan halicci wani dan adam daga busasshiyar bakar tahu lokacin da Allah subhanahu wataala ya gaya ma annabi Adam alayhi salatu wassalam lokacin da Allah subhanahu wataala ya gaya wa mala'iku zai halicci wani khalifa zai halicci annabi Adam annabi Adam din yana nan bayan jama'a kun fahimta na'am domin lokacin da Allah ya bada umurni wa mala'iku cewa zan saka khalifa a bayan kasa zan halicci wani mutum ina halittansa idan na daidaita shi na busa mishi rai kuna ganin rai ya shiga jikinsa ku fadi ku yi sujuda lokacin da Allah ya gaya wa mala'ikum hakan ba yi annabi Adam ba to lokacin da bayin din akwai abin da ya tsaya فأبين الله فلاكين هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا الله يأتي حقيقة ولزامن ياشودي أكن دن أدم ألوكة بالا بارز هكا تكين وانا رأيوا دا كي تكين لوكة مدى أكا كي مهيف يركا أمريم بابنكا كنا يدى kada sun yi soyayya baka sani ba da safe yake zuwa gira baka sani ba da yamma yake zuwa gira baka sani ba to abinda Allah ke ambatawa dan adam abubuwa sun shude ba labarin su kuma sun gudana to haka kuma ran da ka mutu ran da ka mutu a ranar da aka yi wa wani amarya akwai abin da za a fasa to ubangiji na jan hankalin bawa ka sani kama kanka faranta na su wani lokaci ya wuce ba a san ka ba ba a ambatonka ba a labarinka to yau da kake nan ka yi abin da ya dace domin gobe ko jibi kuma labarin ku zai wuce Allah sai ya ce inna khalaqana al-insana min nutfatin Allah ya ce lallai mun halicci dan adam min nutfatin daga ruwan maniyyi daga digon maniyyi amshajin aqlat chakudaddi wal mashij ash-shay'ul khalid ba'dahu fi ba'd abinda wannan ya surku da wannan ruwan namiji da ruwan mace Allah ya tuntun halicci al-mu'min kan Adam ya ce daga wannan ruwan garwayi tsakanin ruwan mace da ruwan namiji nabtalihi Allah ya ce don mu jarabci dan Adam Allahu Akbar bayan an yi ka kuma akwai jarabawa wannan ruwa da muka ambata daga wannan ruwa aka halicci dan adam ashen kenan kaga gabar farkon karatun shine an yi rayuwa baka nan kuma rayuwa ta yi to yanzu kana jin kai zaka iya ka ba ka ce wani abu ba zai yi ba
na biyu ubangiji sai ya ankarar da kai da me ya halice ka ga irin ruwan da ya halice ka da shi inna khalaqana al-insana haqiqa lalle mun halicci dan adam min nutfatin daga digon maniyi amshajin garwayayye da ruwan mace nabtalihi Allah yace dace shi duk wanda yazo rayuwa akwai jarraba jarrabawar tana alaka da yi nayi bari na ba in aka ce kai kaki ka fara jarraba in an ce ka bari kaki bari ka fara jarraba Allah ya ce tabarakallazi بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور تبارك الذي بيده الملك البركة الله الخير الله سنويت باودي إسيك ديتجيسو الذي بيده الملك wanda a hannunsa mulki yake wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma mai iko ne akan komai duk abin da ya dame ka ya gagare ka abin bai gagare Allah ba allazi khalaqa al-maut wal-hayat Allah shine ya halicci rayuwa da mutuwa shi yazo da wannan tsari a haifi mutum daga karshe ya mutu wani yazo ya mutu wani yazo ya mutu wani yazo ya mutu kamar wani ne yace Allah me yasa ka zo da wannan tsari yace li ya buluwakum dangi jarraba ayyukum ahsanu amala waye a iya lokacin da aka bashi daga aihuwar zuwa mutuwa zai kyauta ta aiki allazi khalaqal mauta wal hayata Allah shine ya halicci mutuwa shine ya halicci rayuwa liyabluwakum ko allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala don ya jarabce ku wane ne zai zama fi kyan aiki a cikin ku ashe kaga abinda ake bukata shekarun da Allah ya diba maka aiki mai kyau ita rayuwar duniya jarrabawa farko da yake cikin ta shine ka dinga dauka kamar ka shiga ɗakin jarrabawa ne in ka fassara abun ba haka ba zai zo maka baibai za a rubuta waye ko ne ko duk wani jarrabawa da ake rubutawa ko wace fefa akwai minti kaza da ake bayarwa ko awa kaza na zaga wannan jarrabawa idan lokaci yayi ko sunan ka ne baka rubuta akai ba da aka yi takarda haka ne wato so abinda ka zo duniya don shi kai addini ka bauta ma Allah to ko kai ko baka yi ba in lokacin yayi za a tafi da kai li yabluwakum ayyukum ahsanu amala don Allah ya jarabce ku wane ne daga cikin ku zai zam ko za su zam mafi kyan aikin da aka yi shi don Allah don neman yardan Allah inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi akwai jarraba duk waɗannan abubuwa da suke kewaye da kai a koyaushe jarrabawa ne kaci-kaci a cikin su shi yasa Allah ya ce ma annabi Ibrahim wa Ibrahim alladhi waffa wa Ibrahim alladhi wassa shi ma jarrabawa ubangiji mishi وَإِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ سَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ الله يجي وإذ ابتلى إبراهيم ربه كتن لوكتن دقبين جيجي ya jarabci annabi Ibrahim ya mai jarrabawa bi kalimatin da waɗansu kalmomi wa idhibtala Ibrahim rabbu ubangijin annabi Ibrahim ya yi jarrabawa ma annabi Ibrahim bi kalimatin da waɗansu kalmomi ayi kaza a bar kaza ayi kaza a bar kaza
fa atammuhunna ay fa addahunna Allah yace annabi Ibrahim duniya ce jarraba Allahu akbar qala sai Allah yace mishi inni ja'iluka lin-nasi imama to zan saka ka zanci imam na mutane baki daya qala sai annabi Ibrahim yace wa min dhurriyyati Allah ahada hadda zurriyata qala sai Allah yace mishi la yanalu ahli zalimin du wanda ya kauce ba zai shiga cikin wannan tsarin wanda suke kan tafarki suna wanda ya rate to wannan shugabanci wannan jagoranci ba zai shiga cikin sa daga cikin wannan jarrabawa da Allah ya yi annabi Ibrahim har da kai yanka danka yanka da kuma ya ce yi kaza bar kaza yi kaza bar kaza ubangiji sai ya mishi magana ya ce mishi kai ka yanka annabi Isma'il kuma annabi Isma'il din nan annabi Ibrahim sai da ya kai kusan shekara 100 kafin ya haifi annabi Isma'il bai haihu da wuri ba gai can a suratul Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li al-kibari Isma'ila wa Ishaq wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'u ad-du'a annabi Ibrahim yace alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani a bisa zufana Isma'ila wa Ishaq ya azurta ni da Isma'il ya azurta ni da na Ishaqa yace Allah na gode gashi na tsufa amma kuma an ban aihuwa tsakanin annabi Isma'il da annabi Ishaq malamai suka ce shekara 13 ne ka tuna mutumin da sai da ya tsufa sannan ya samu haihuwa kuma ya samu ɗa namiji sai da ɗan ya kai shekara 12 zuwa 13 kuma bai samu na biyun ba tukunna a lokacin aka ce mishi ka yanka wannan gari la ilaha illallah falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya تفعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما بلغ معه السعي لوكتين دقن النبي إسماعيل يكي تيمكا وبابنسا وجنزوا أبونا دعيك إنزي جارة كوفر جدا شيما زي زودة من جغران شيس جارة إنزي تفقونا زي تي بابزن بيكي جيسو يسوداو كاسن أكوين شغاري أولا لوكتين falamma balaga ma'ahu sa'aya sai da yake wannan matakin na taimaka wa baban duk wani kazarkazar da za a yi suna yi da baban qala ya bunayya sai ya ce mishi ya dana inni ara fil manami nayi mafarki na ga wani sako daga ubangiji a cikin mafarkin anni adbaka ina yanka ka to wannan gani da nayi ina yanka kan umurni ne mu kuma mafarkin mu na annabawa gaskiya Allahu akbar fanzur madha tara kaje kai nazari me ka gani qala ya abati sai yace ya baba if al ma tumar Allahu akbar yace mishi kazar tasda abinda ubangijin ka umurce talan arziki mai dadi ka samu dan da zai taimake ka akan addini arziki babban inji manzon Allah ka samu matar da za ta taimake ka akan addini annabi yace wanda yayi babban arziki a duniya a wajen aure shine ya dace da matar da za ta taimake shi akan shi anil lahira amma mata har yanzu kana ce mata ki tashi ki sama har yanzu kana ce mata ki ajewa ai akwai sauran daga wata danta zai je masallaci dantan zai je masallaci ya dawo ya same ta tana giyo ita bata tashi ta yi sallah ka ga wannan abin jarraba ba a ce wannan uwar ka ne ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati yace ya baba if'al ma tumar zartasda abinda aka umurce ka satajiduni insha Allah min as-sabir in Allah ya yarda zaka samu cikin masu hakuri da miƙa Allah
kagan shi ce na garsu Allah yace falamma aslama watallahu lil jabin wanadainahu ayya ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin hadha lahuwal bala'ul mubin wafadaynahu bidhibhin 'azim Allah yace falamma aslama lokacin da su biyun duka suka sallama annabi ibrahim ya gamsu zai yanka annabi isma'il annabi isma'il ya gamsu a yanka shi falamma aslama lokacin da suka mika wuya dama a can suratul baqara Allah ya ce mishi isqala rabbuhu aslim Allah ya ce ma annabi ibrahim sallama in nace yikai in nace bari ka bari qali ce aslamtu li rabbil alamin la sallama to sai gashi Allah ya bada shaida annabi ibrahim ya sallama falamma aslama lokacin da suka mika wuya da shi da dan wa tallahu lil jabin ya kifar da shi akan goshinsa yadda ake yanka ya dauko wukan zai yanka shi wannan da yana sai muka kiraye shi ayya ibrahim muka ce mishi ya ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya ka gaskata umurnin da muka baka a cikin mafarki ka gaskata qad saddaqta ar-ru'ya ka gaskata umurnin da muka baka a cikin mafarki inna kadhalika najzi al-muhsinin haka muke saka wa muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin Allah ya kungo wannan jarrabawa jarrabawa ce a fili jarrabawa ce me nauyi akwai nauyi ko ba nauyi wa fadainahu bi dhikrin azim Allah ya sai muka fanshi annabi isma'il din da wani abin yanka ba Allah sai ya ce mishi suke shi ta dama jarrabawa ne mu ga da kai ne ko ba da kai ba wadannan dokokin jarrabawa ne to Allah ya ce mun halicci dan adam daga ruwan maniyi garwayayye nabtalihi don mu jarabce shi faj'alnahu sami'an basira muka sanya dan adam mai ji mai gani jinsa da ganin shi da ganin shi mataimaka ne wajen riskan inda ake so yi ya ji ya gani in gaskiya ne ya ji ya gani in ma rashin gaskiya ne ya ji ya gani faj'alnahu sami'an basira Allah ya sanya dan adam ya zama mai ji mun sanya dan adam ya zama mai gani wannan kuma falala ce da rahama irin ta ubangiji Allah ya samu dace amin to jama'a sai mu fara nan sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zama dora Allah ya muku albarka amin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa jalla jalaluhu Thank you.